Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Wannan darasin tana da daɗin gaske don zan fara da bayyana maka me yasa da mutuncin gina website yake ma mutane wahala. To kamar yadda na faɗa ka san akwai abin da za ka yi a bayan fage sannan kuma abin da mutane da su gani. To yanzu dai misali ma ga Google nan. Wannan shafin da nake muna iya ganin kawai Google ne kawai, amma idan ka ziyarci me yake baya da ya haifar da wannan, to shine coding ɗin kenan, code ɗin kenan su HTML da dai sauransu. Kada mu damu, ai na ce za mu yi amfani da janyo ka yaɓa. Bari nuna mana wani abu. Yanzu yanda nan take, bari in right clicking sai na ce inspect. To nan gefen zai nuna min hanjin wato wannan abin da muka gani kenan. To yanzu kamar da muke gani ga wato Google ko? Idan muka zo akwai wani ɗigo guda uku a nan ina danna sai na ce edit HTML. To amma abin da nake son yi a nan idan wannan rubutu ce ba hoto ba ce zan iya wato lullube wannan. To wannan ya nuna cewa hoto ne ba rubutu ba kamar da muke iya gani a nan aka ce logo. To bari na rufe, ina son ziyarci wata website ne, bari in duba in ce fashion dan ina so ka fahimci abin da nake nufi. To bari in je wata website. To bari in je wannan kawai dan ina so ka fahimci wani abu ne kawai a nan wajen. To, kamar da muke iya gani anan an ce definition of fashion. To duk abin da kake gani a wannan fuskan dama wannan lissafin da suke bayan fagen ne. Idan muka yi right click yanzu muka ce inspect. To zai nuna mana hanjin wannan shafin wanda dama shine yake rikita wato mutane. To, kamar da muke iya gani nan an ce definition of fashion ko? To yanzu bari in rufe nan wajen. Zan lullube kawai rubutun ne definition of fashion sai na yi right clicking sai na ce inspect. To a nan zai nuna min wannan wajen sai na zo ni nan sai yanzu wajen da aka ɗigo ukun nan sai yanzu in ce edit HTML. To a nan zan ga kalma mai suna fashion. To yanzu haka idan na yi tagwayen caka wato na zaɓi wannan kalman fashion ɗin sai in ce definition of malamin gida. To idan na danna enter inda dama fashion ne zai koma malamin gida, bari in rufe nan wajen. To kaga anan ya nuna mana malamin gida. Ina fatan mun fahimta. To ita wannan DV team ɗin da za mu sanya wato ita ce kawai ka bayyana mata yaya kake so mutane su gani a fuskan gaba, ita za ta taya kai yin wannan lissafin. To kaga wannan abin da yake kore mutane ko suke ganin kaman kai in baka iya wannan abin ba a matsala ce, to ita DV din ka bayyana mata ya kake so mutane su gani kana yi, ita kuma tana wannan lissafin a bayan fage. To inda daɗin wannan darasin ta fara kenan. Saboda haka bari mu je mu elegant themes. Elegant themes. Gashi nan elegant themes. Me yasa nake kai mu elegant themes? Saboda a nan ne ita ce kamfanin wato ita DV din. Idan muka zo mu nan sai mu ce elegant themes. To DV din da za mu yi amfani da ita a nan ne. To ni da shike member ne a nan ne zan sauke domin ba ɗalibi da zai amfani da. Idan kana da kuɗi kuma kana so ka yi, ka zanna nan ka ga pricing, ka ga farashin wato wannan DV ɗin. A halin yanzu ana talla, wato ana yin garaɓasa. To, a kowace shekara ga kuɗin da ake biya a kowace shekara, wato $23.1. Yanzu kamar nan za ka biya ma'ana $277 a shekara. Dama tun can
dala 800 ne a shekara. To da shike ana yin wato bonanza to shine aka ce gashi. To ni zan shiga account ɗina. Idan na sauka account ɗina yanzu zan zo ni nan sai na sauke ita Divi team ɗin. To idan ka je ka a asusun wannan darasin za ka tarda cewa na ajiye maka Divi team ɗin. Amma akwai abin da muke kira API key. Ba zan baka wannan API key ɗin ba sai ka nuno min wato website ɗin sai na baka wato API key ɗin. Don ba na so ne a ce wai mutum ya yi koyo bai aiwatar da abin da ake so ba. So nake ka iya ka gina. Saboda haka bari in ci gaba da shike tana sauƙiya. To a nan muna ganin ta kammala. Saboda haka bari mu zo mu nan. To za mu canza abin da ake kira themes. Idan muka zo sai mu ce appearance sai mu zo ɓangaren themes. To idan muka zo ɓangaren themes ga dama waɗanda muke da su wanda dama su ne kamar na kyauta da aka bada. To sai mu zo mu nan sai mu ce add themes. Idan muka zo add themes sai mu ce upload themes. Idan muka zo sai mu ce choose file a ina take. To kaga yanzu na soke ta a idonka. Sai in ce choose file. Sai in zo ni nan sai in ce Divi sai na ce open. To in na zo ni sai in ce install. To anan za ta fara wato installing ɗin wannan Divi da za mu yi website ɗin mu ƙerariya. Duk wani abin da ka san kake bukata domin ka gina website to an gama sanya maka shi a cikin Divi. Saboda haka bari mu saurari ɗan lokaci kaɗan tana kammalawa sai mu ci gaba. To kamar da muke gani yana kan wato kunce ta shine ake kira unpacking kenan da package, sannan ta gama za ta yi installing. To kamar da muke iya gani yanzu ta kammala wato installing, an ce mana themes install successfully. To bari mu je mu a wajen themes ɗinmu. To za mu tarar da cewa ga Divi ta iso. Saboda haka dama muna wannan ne 2025 sai mu dawo Divi sai mu ce activate. To gabaki ɗaya duk wani abin da ya shafi yanayin ita website ɗin za ta canza mu samu sabuwar fuska. Saboda haka Divi ta shigo ga anguwa kenan kamar da muke iya gani. To idan muka zo mu nan an ce login to activate your license, amma kada mu damu. To wannan license ɗin dama ana buƙatan ka sanya wannan lambobin ne. Zan zo mu sanya shi. To abin da za a yi shine bari mu zo mana mu ga yaya website ɗinmu za ta kasance. Yanzu na buɗe sabuwar shafi. To mun ga yanayin ita website ɗinmu ta fara canzawa. Amma kada mu manta cewa har yanzu tsarin wato shafukanmu suna nan a yanda yake. Saboda haka yanzu tun da mun sanya Divi za mu je mu wasu gyare-gyaren da za ka ji daɗin su. Saboda haka bari mu koma dashboard sai in zo ni appearance. To in ba mu manta ba da ai za mu tar da cewa abu biyu ne kawai a nan, amma da muka sanya wato Divi mun samu ƙarin abubuwa. To sai mu zo mana inda aka ce menus. To in muka danna wato menus ɗin za ta kawo shafin da za mu yi aiki a kai. To nan in muka lura nan wajen tana nan a dashe. Sai mu ce primary menu. Amma ba lallai bane sai ka rubuta primary menu. Duk abin da ka ga ya kwanta ma a rai za ka iya rubuta ta. Sai ka ce primary sai ka ce create menu. To idan muka yi haka yanzu mun samu tsari da za mu fara wato sa shafuffukan da muke so su bi doka yanda ya kamata. To
Da farko za mu ce wato view all domin mu ga duka shafuffukanmu. Sai mu ce gida, a tuntuɓe mu, darussa game da mu, kuran ƙarfe, dukansu sai mu ce add to menu. Idan muka danna za su ƙauro nan ɓangaren. To abin da za mu yi a nan shine kaga yanzu muna da gida a sama. Sai mu ce muna son darussa. Idan muna son darussa ta koma sama, sai mu ce darussa, sai mu riƙo, sai mu kawo nan sama. To bari mu yi saving domin mu fahimci abin da muke nufi. To yanzu idan muka lura muna da gida, darussa, a tuntuɓe mu. To bari mu zo mu nan sai mu garwaya mu ga me zai haifar. To garwaya ke da wuya, zai bi tsarin da muka ce ita na'uran ta yi. Kaga muna da gida, darussa, a tuntuɓe mu. To amma ba ma so mu ce a tuntuɓe mu a ganta a nan. Yawanci akan samu a tuntuɓe mu a ta ƙarshe ne. To sai mu koma nan wajen. Sai mu ce a tuntuɓe mu muna so ya gangaro ƙasa, sai mu riƙo mu gangaro da shi ƙasa. To muka zo sai mu ce save menu. Idan muka ce save menu, to mu koma nan wajen mu sake garwaya wato mu refresh. Za ta bi tsarin da muka sa ta zama. To yanzu kamar da muke gani ga a tuntuɓe mu ta iso. Hakan bai ƙare ba, bari nuna mana wani abu. Kun san da cewa bayan mu shafin mu na darussa, muna da wato wasu koyarwa na musamman da muke so su zama suna ƙarƙashin darussa. Saboda haka sai mu zo mu ce kuran ƙarfe. Maimakon mu aje haka, sai mu kautar da ita hannun dama haka. To wato mun nuna cewa yanzu wannan ya zama sub item, ya zama yana ƙarƙashin darussa. Bari in ɗauko wannan manja da doya, shi ma sai in kawo shi nan gefen. To idan na roko shi na riko shi ta hannun dama, shi ma ya zama sub item. A dakata za ka ga abin da zai faru. Sai mu ce noman masara, bari mu ɗauko noman masara mu aje a nan, sai shi ma mu kawo shi ɗan gefen nan. To idan muka yi haka, sai mu ce save menu. To idan muka gangaro nan, abin zai baka mamaki. Idan muka ce refresh, network ya katse maka da mu damu, zai dawo. To kaga a ƙarƙashin wajen ya zamanto akwai haske, saboda me? Darussa akwai abubuwa a ƙarƙashin shi. In muka zo mu wannan aro ɗin, za mu tarar da cewa idan ka zo darussa, za ka tarar da kuran ƙarfe, za ka tarar da manja da doya da kuma noman masara. Kaga daɗin Divi kenan. To bari mu sake koma domin mun kusa kammalawa. To muna son an zo gida a samu game da mu. To bari in zo game da mu, bari in kawo shi sama nan. Kafin nan a ga darussan, sai mu ce save menu. To za ta bi tsarin da muka ce a yi ɗin, kamar da muke gani. To bari mu zo mu a nan mu sake garwayawa. To mun ga game da mu ta zo, sai ga darussa, sannan kuma ga a tuntuɓe mu. To haka ake amfani da wato Divi, a sanya Divi, sannan kuma yanda zaka wato sarrafa shafuffukanka su bi dokokin yanda kake so tsarin su bi. Kada ka manta cewa malamingida.com da Divi muka gina ta. Saboda haka ba wani wahala a ciki. Saboda haka a darasi na gaba ya kamata mu yi wani abin da za ka ji daɗin shi, za ki ji daɗin shi, kuma kowa zai ji daɗin ta. Za mu ɗan shiga Corel Draw ne, sannan sai mu dawo. Don na sha faɗi lokacin da muke jami'ar koyon Corel Draw cewa ana amfani da Corel Draw wajen aikin yanar gizo. To a nan ne zan ɗan shiga ciki kaɗan domin mu fahimci wani abu. Na gode.